amma ka sani kai baffa hotoro, yadda ka ci mutuncin waɗannan malaman, wallahi ka taro a radi da kaya, wallahi ka rufa wa kanka asiri, to wallahi ni ba irinsu ba ne. Duk iskancinka da rashin mutuncinka, to ka zo fa red line, ka zo inda kuma za ka gane uslubin da kake na iskanci da zagin wasu malamai, to wallahi ka zo inda ni za a iya shekara ana wannan abin ba a daina ba. Baka sani ba ne, to ina gaya ma da manyan baki dan ubanka. Ka ga na fara ɗauko maganar birthday ɗin matarka, ba ka da tsayuwa da isa da ɗabbaka manhajin suna da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi fa makusantansa aka ce fara musu magana. Dan haka Uncle Baffa Hotoro dan ubanka, kana ji? Uncle Baffa Hotoro dan ubanka ka fara hana matarka yin birthday a gidanta. To yadda kai wa waɗanda suka girme ka su Albani, Sheikh Albanin Zaria, su Dr. Idris, kai musu rashin kunya ka zage su suna gaba da kai a matsayinka na yaro, to ni ma yau ga yaro zai ci ubanka. Yauwa, ni in fito in ce kawai dan ubanka ba komai bane. Kai ne za ka sa min ƙa'idoji da abin da ya kamata in yi, bayan ba ubanka bane ya haife ni, bayan ba ubanka bane ya koya min karatu ba, wai shin ubanka ma ahalin sunna ne ya kai Uncle Baffa Hotoro? Don haka ni dai ina gaya ma ka fara hana antum ya kai Uncle Baffa. In ka fara hana antummu ta daina birthday, to sai ka dawo kan magana kuma za ka hana junior brother ɗinka yin da'awa a social media. To ina ganin wannan shine adalci. Amma mutumin da baka iya hana antummu yin birthday ba, kaga baka san da tausayi ne bane. Da haka akwai zaman da in nema ba komai zan yi ba face yi ma irin yaren da ka fi ganewa. Da haka dan ubanka Uncle Baffa ka fara hana antummu yin birthday da take a cikin gidanka kuma da sunan sunna. Hoto da kake haramun ne, mutumin banza fajiri ɗan iska lalatacce, saboda ba ɗan albarka ba ne, ɗan kunama ne, duk wanda ya raɓa wallahi ƙarshe sai ya ɓata shi. Da haka dan ubanka Uncle Baffa ina sanar da kai cewa in ka shirya magana akan ilimi akan abin da ya shafi takfirin mu'ayyan, a shirye nake. Menene abin da kace din ban ma fahimci matsalan ba, saboda na ce ku daina kafirta musussuka, kun kafirta musussuka amma kun kasa kafirta Ɗahir Bauchi saboda an ma ɗauri a lokacin. Wato yadda kuka ga 'yan ɗariƙu ba su da makamai sai carbi, sufaye, wannan tabbas ku jarumai ne akan sufaye, amma kuma shirkar dimokuraɗiyya ta masu bindiga ba za ku iya ba, matsorata ne ku. Har ma fasiki mai kwano a garin manzon Allah ya je yana roƙa wa gwamna Allah ka ba shi, ga harami ya ɗaura ba, ya ɗaura hirami amma saboda tsabar fajiri ne shi, daƙiƙi ne shi, ya je yana roƙa gwamna azzalimi na dimokuraɗiyya na masa addu'a Allah ka ba shi, Allah ka yi mai kaza. Aka mai bidiyo aka sawwara shi aka tura. Yanzu irin waɗannan ku ne har za ku fito ku yi magana akan aƙida? Har ma kuke ganin wani 'yan dimokuraɗiyya da suke shirka, wai su za a wa irin da ake wa Sayyidina Abubakar, su za a wa mutuntawa da ake wa Sayyidina Umar, a yi masa irin da ake wa Uthman da sauran dukkan sahabbai, wai su kuke kamantawa da wakilan manzon Allah, saboda fajirci ku ɗauko ayoyi da hadisai kuna sawa yadda za zai musu daɗi, kuna juya maganganu. To don kutumar ubanka Uncle Baffa Hotoro, ka fara zuwa ka hana antummu yin birthday a cikin gidanka. Ina kake da fawa, ina kake da matsayin da kuma za ka zo kalle ni jiniyo broda ɗinka ɗan hegiya, ka ce kuma ni ne ka ce kuma yau ni ne za ka zo kalla ka ce za ka hana. To wallahi kamar yadda an ce ka sa Malam Alƙasim Hotoro ya bar Hotoro, yadda kake cin mutuncinsa, yadda kake cin zarafinsa, to wallahi ni ma tashin hankalinku in dawo Kano, sai ka bar Kano kuwa don ubanka Uncle Baffa, sai ka bar Kano. Ka zo ka fake da rubuta cewa unwanin ka nasiha ce, to ni ma gashi na rubuta nasiha ce, a ciki ka ci mutunci na, ni ma kuma na ɗan kwankwashi mutuncinka da kuma mutuncin malaminka mai kwano dan ubansa, ni shine sa'ana, dan ubansa mai farin gemu lalatacce Sa'idu mai kwano don kutumar ubansa shi ma. Yawwa, shi ma hassada ce da cin mutuncin waɗansu malamai da suka saba da shi a fahimta, in tasha irinka Uncle Baffa Hotoro don ubanka. Zan iya yin awa ɗaya wallahi in na ga dama, in Allah ya taimaka min ko aya ɗaya ko hadisi ma in ki jawowa
kawai dan in ci kutumar ubanka an kulba fa. Haka wannan karama ce ta Dr. Idris da kuma su Malam Albanin Zaria ta sa Allah subhanahu wata'ala ya kai ka zuwa ga shiga zarafi na da mutunci na. Haka babu wanda zan kyale, duk wanda ya hawo kaina kowaye shi, kowaye ban farage ba, kowaye billahi lazi ba gudu ba ja da baya. Ba ruwana da saɓanin da kake da wasu ko alkunya ko kara, ba ma kai ba, duk wanda ya harara gefe akan magana ta yaki fitowa da rake ya magana ko ya mun kara ko alkunya, Allah ya tsine masa albarka. Kai baffa hoto da kace wai wasu suna mun kara kai ba ka yi mun kara ba, to duk wanda ya mun kara Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Da haka an kulba hoto ka fara hana matarka yin birthday before ka zo ka ce za ka hana ni. In kuma kana buƙatar in fara gabato da witness to